Hey, Ungo. Ana buƙatar duka ku biyu ku warware shi a lokaci guda. Wanda ya nasara za a bashi sinkin chocolate. Ina na ɗan lokaci. Waje. Na warware baba. Daƙiƙu 53. Aha, mafi saurin na shine daƙiƙu 62. Na ƙara saurin daƙiƙu 9. Ya haƙuri Rajiu. To zan ya riga ka kammalawa a daƙiƙu 45. Da kyau, chocolate ya zama naka. Na gode kawu. Kana so ka ƙara koyan abubuwa? Kawu. Kai kuma ya haka? Ni ba na so. Ba na son horarwar taka. Rajiv, me damuwarka? Ba ya minti ɗaya ba na gama. Amma ban burge ka ba ka bashi cakuletin. Ka ce mishi ya tafi. Ni ba ɗanka ba ne? Kafin yanzu ni kaɗai ne ɗalibinka. Ko me nake yi don ƙaruwarka nake yi? Yaushe rabon da ka warware? Dunkulen cankiya da EU 62. Watanni 3 da suka wuce. Amma a yau, ka warware shi a daƙiƙu 53. Ko ka yi tunani ya ka ƙara sauri yau wajen warware shi? Gasa.